gani gidan giwa na san na wani gida komai suka ce Allah ɗai ne shi ke mana alfarma Husaini yana nan ma Shallibiya in je ma a daka sai Amurka turmi ka shafa ma hauya dangin noma ƙaryar kuɗiyan gulma Husaini ka ne mana alfarma ko da wani bai so ba masu akwai sun samu ne ka jirgi ya ɗauki maza mai baiwa Allah kai ya masa jaspora tsarin ku na ne tafiya ta ɗauki wasu haba har ta doshe da wasu giwa ta oga Yakubu na abo da muna fata ni ina son ogana na zuko gangata dai in yabi mai ma alkairi na abo da tsakangata waka ta gilmi wani kurin geman banza ina abo da akwai wani labari sai na zo in furto